Assalamu alaikum. Suna Prince Kamal. Zan so idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel din, ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da dora wani sabon bidiyo za ka same shi kai tsaye. Assalamu alaikum. Na ga wani bidiyo na Jaruma Aisha Humaira ta Kannywood inda take bayyana damfarar da wasu bayan Allah suka yi mata. So abin da na ce zan yada wannan bidiyon saboda yana da kyau mu san cewa irin wannan abu yana faruwa, sannan kuma mu kiyaye da bibiyar wasu shafuka na jarumai ba tare da mun tantance ko wannan shafukan nasu bane. Da haka zan so kasance zuwa ƙarshen wannan bidiyon domin ganin irin abin da wannan bayan Allah suka yi ma Jaruma Aisha Humaira. Sannan a cikin wannan bidiyon za ga wata tsohuwa wadda za ga ta ɗan manyanta sosai, wadda na ga wasu sun tare ta suna sa ta karanta Fatiha kuma ta kasa. Da alamu dai an yi rayuwa ne a musulmai kuma ba a iya ba karanta Fatiha ba. Abin da yasa na ji ya kamata shi ma wannan bidiyon na yaɗa shi saboda a matsayin mu na musulmai ya kamata mu san irin wannan abun suna faruwa, kuma mu ba da gudunmuwanmu da irin taimakon da za mu iya bayarwa wajen yaɗa addinin musulunci, sannan kuma mu taimaka domin magance irin wannan jahilci. Zan so ka kai comment da ra'ayinka akan wannan videos ɗin guda biyu. Na gode. Sannan kada ku manta ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Da haka idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel din, zan so ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da wani sabon bidiyo za ka same shi kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Aisha Humaira. Akwai wasu mutane da suke amfani da sunana a WhatsApp da Instagram, suna amfani da sunana suna cewa mutane su ne Miss Aisha Humaira, the CEO of Binomo Investment Services. So gaskiya ba ni da wata masaniya akan menene ma Binomo a iya rayuwata, ban ma taɓa jin labarinsa ba. Mutane akalla sun kai 50 da suka min maganan abin. Wasu sun turo min chat ɗin, wasu sun ce suna son su confirm cewar ni ce, wasu kuma sun riga da sun tura kuɗin. Har ta kai ga a group chat sai a tura hoto na irin WhatsApp group chat haka, a ce mutane su yi hankali da ni yar damfara ce da sauransu. Gashi nan ga kuɗin da suka tura min, na ce musu zan ninka musu kuɗinsu da sauransu. Ni ban ma san yadda abin yake ba. Kawai dai abin da nake so mutane su sani cewar ba ni bace, ba ni da alaka da shi. Dan Allah dan adam mutane su yi hatara. Wanda aka cuce su Allah ubangiji mai da musu alkhairi, waɗanda ba a cuce su ba Allah ya tsare su. Su kuma mutanen ina fatan Allah ubangiji ya tona musu asiri. Ba alhaji wala. Ko da kaɗan ne. Alhamdulillah rabbitillah intin dina mistatiradam Allah istagalu. Ya lama kullahu. Iya cin haka nan. Shikenan baki abin da kike. Shikenan alhaji. Wala me kullahu gaba fa? Gaba bai iya ba, sai mutane yan kullum kana nuna mai. To me kika iya cikin Qur'ani? Bai iya ba alhaji, mata ne har mu haka nan ne. Mun girma ko me ya bace mu.